Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa nan tasha ta mai albarka ta Tazkarma TV. Wannan yaro da kuke gani wanda shine Allah ya tsiratar daga cikin wannan ibtila'i da ya fada wa ɗaya daga ko kuma in ce da ya fada musu duka wayanda kuka samu labarin cewa an sace yara daga makarantar secondary school ta Kankara, Science and Technology ta Kankara. Kimanin ba ma a san adadin yaran ba da aka sace, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. To ubangiji Allah ya tsare mu. Wannan da yaro yana ba masu neman manema labarai yake cewa wallahi tallahi tafiyar da suke su kansa ba san adadinta ba, tafiya suke yi ba ci ba sha. Allah iyaka sai sun tarar da dan rafi haka ko dan wani guri dai wanda zai na shan ruwa ko na dan wani abin tukun su tsaya, shi ma a tsorace a gaggauce tare da wayannan mugayen mutane don su tsaya su dan biya bukatar su, ko kuma an tsaya wajejen ganyayyaki abubuwa da na ci da haka na daji su tsaya su dan ci a hanya. Bayan nan kuma shugaban sojoji na Najeriya ta Burtai ya je wannan makaranta ta Kankara da kuma ya ziyarci iyayen yaran nan da aka sace, yana daɗa ba su haƙuri, yana cewa dan Allah su yi haƙuri, za su bo nan wata ko 'yan bindiga nan domin su ji me suke so a basu, domin ya riga ya yi bayanin cewa idan aka ce za a bi su da ƙarfi za su kashe yaran, kuma ba su kama 'yan bindigan ba, a yi asara, a yi bi babu. To gwara a je a lallaba su, a ji me suke so a sako yaran nan. Ubangiji Allah yana roƙonka, Allah muna roƙonka ya Ubangiji Allah ka kiyaye mu daga cikin wannan masifa da ta samu mu a gaba. Ya Ubangiji Allah, kai kaɗai ne ya Ubangiji Allah, babu wani mutum ko aljan ya Ubangiji Allah da zai kubutar da mu. Ya Ubangiji Allah, Allah kai kaɗai ne ya Ubangiji Allah, ka yafe mana, Allah ka yafe mana ya Ubangiji Allah, Allah ka yafe mana. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu daga cikin wannan masifa da muke faruwa da take damun mu ya Allah. Allah talaka a ce ba zai huta ba, yanzu a ce wanda ba zai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda ba zai samu kwanciyar hankali ba sai dan ƙauye wanda ba shi da titi, babu ruwa, ba ma birni ba ƙauye. To ubangiji Allah, Allah ka gani dai ubangiji Allah, duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin ubangiji Allah ka tona masa asiri, Allah ka tona masa asiri, Allah ka tona masa asiri. Mun gode, kada a manta da Allah, danna mana subscribe.